ya hau? Nufi na mic din ya hau? To bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المحجلين وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من قودي مع الله سبحانه وتعالى دي هذا مؤايه 27 ga watan Jumadal Akhira hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447 wanda ya yi daidai da 18 ga watan 12 miladiya 2025 cikin karatunmu da muka saba gabatarwa a wannan masallaci mai albarka a duk ranar Alhamis mai taken a cikin littafin Riyadus Salihin na الإمام أبو زكريا شرف النووي ko wanda ake mishi kirari da Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi wanda aka haife shi hijira yana 631 yayi wafati hijira yana 670. Za mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi kamar yadda muka saba. Muna cikin Kitabul Ma'murat babin ikhlasi. Mun karanta hadisi mai tsawo, hadisin Ka'ab ibn Malik da kuma jaraba wanda ya same shi da kuma dalilin saukar da wannan aya na wa ala salasati allazina khulifu hatta idza dakat alaihimul ardu bima rahubat. Amma kafin mu shiga karatu da akwai ɗauraya da nake da shi wanda nake so zan ci gaba da miƙawa, wanda nasiha ne da kira zuwa ga waɗanda suke ƙaryata hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suke ƙaryata abubuwan da ya fito na maganganun annabi da ayyukan manzan Allah da taqriratu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu abin da muke da shi nasiha ne, ba ɓatanci ba ne. Shi kuma nasiha akan iya yin sa ga kowa da kowa. Duk ɗan uwanka musulmi yana da haƙƙin nasiha akan kanka, shi ma kuma yana da haƙƙin ya maka nasiha, kana da haƙƙin ya yi maka nasiha. To waɗanda suke ƙaryata hadisan manzon Allah nan 'yan uwanmu musulmi ne wanda suka shaida da la ilaha illallah, wanda suke karanta alƙur'ani da yawa ma daga cikin wasunsu sun haddace alƙur'ani. To amma maganganun da ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ta hanyar waɗannan maganganun manzan Allah, ta hanyar nema alƙur'ani ya zo mana, ya tabbata mana cewa wannan alƙur'anin daga manzon Allah yake, kuma shine Allah ya saukar wa manzon Allah. Sahabbai suka tara alƙur'anin, suka rubuta alƙur'anin, suka wasalce alƙur'anin har alƙur'anin ya zo zuwa wannan lokacin. To hanyar da aka bi aka tabbatar da alƙur'ani shine hanyar da aka bi wajen tabbatar da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana na waɗanda ake karɓo hadisai daga gurinsu. To abin da yasa na kira wannan saƙo da nasiha kafin na zaɓi ma na gabatar da wannan saƙon kafin na shiga cikin karatun Riyadus Salihin shine nasiha zuwa ga ɓangare guda biyu. Ɓangaren waɗanda suka san lallai ba su yarda ba su amince da wannan da'awa na ƙaryata maganganun manzon Allah ba, amma suka zaɓi cewa wanda suke yi a bar su ci gaba da yi, duk da a zuciyarsu ba su yarda ba da cewa wannan abin da ake da'awansa gaskiya ne. To ya zama dole masu ilimi su fito su idda iliminsu, su isar da saƙon manzon Allah, su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wannan abu wanda yake da kamanni daban-daban, kamanni iri-iri. Da gaske ne wanda ya san gaskiya ya yi shiru bai faɗi gaskiya ba, ya zama baiban shaidan. wanda ya san gaskiya yake tsoron ya idda gaskiyan
saboda abin da wani zai faɗa a kansa, ya yi asara da abin da Allah ya halakar da Yahudawa kenan. Allah yana faɗa mana innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun illa allazina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Wanda suke ɓoye abin da muka saukar na gaskiya, abin da ka tabbatar gaskiya ne amma sai ka ɓoye bayan Allah ya fahimtar da kai, to mutum zai iya shiga cikin la'antan Allah da la'antan mala'ikun Allah da la'antan mutane ma gabaki daya. manzo Allah ya ce wanda ya san ilimi ya ɓoye, Allah dai masa linzami da linzamin wuta. don haka yasa ba ni da wani shakka ko damuwa da duk wanda zai ji bai ji daɗin na kara hadisin manzon Allah ba, a ransa bai ji daɗi ba, ni ba ni da damuwa a kansa. Kar Allah ya sa ya ji daɗi har abada. Abinda muke fata su wanda muke wajjahar musu da wannan saƙon su fahimci hatsarin ƙaryata maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma jefa shubuha wa mutane. Hadisin da na so na ji shi a tsatsaye a masu da'awan ƙur'ani zalla wanda yake magana da yawunsu, bayan ya yi maganganu kausasa akan al'imamul bukhari da al'imamun muslim, ya ambace su da abin da ya ambace su da shi, wanda Allah Ubangiji ya shiryar da shi. Sai ya kawo wani hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cikin sahihul bukhari. Ga sahihul bukhari ne, ga sahihul bukhari. Sai ya ɗauko wani hadisi na manzan Allah da yake cikin sahihul bukhari. Hadisin da ya zo babu qitalil yahud, hadisi na 2925 da hadisi na 2926, wanda al'imamu muslim shi ma yana da wannan hadisin a hadisi na 2955. al'imamu malik yana da wannan hadisin cikin muwaddansa, wannan hadisi wanda shi wannan mai magana da yawon masu ƙur'ani zalla ya ɗauko hadisin ya jefa shubuha a hadisin, ya keta alfarman wanda suka rawaito hadisin, sannan kuma ya ce wannan hadisin ma yana umarni ne da tsokanan yahudawa, wanda in kuma ya ginu akan wannan maganan ya fara ƙaryata alƙur'anin da yake da'awan ya yi imani ya yarda da alƙur'anin, wanda a cikin alƙur'anin ayoyi mabambanta Allah yana faɗa mana halayen yahudawa da kunyatan yahudawa da yanda Allah Ubangiji zai kunyata su ya kaskantar da su a ayoyi mabambanta. Amma zan fara karanta mana hadisin yana cewa haddasana ishaq ibn ibrahim akhbarana jarirun an umara bin al-qaqa an abi zur'a an abi hurairah radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala la taqumu as-sa'atu hatta tuqatilu al-yahuda حتى يقول الحجر وراءه اليهودي يا مسلم هذا يهودي ورائي فاقتله. abinda hadisin yace shine daga Ishaq ibn Ibrahim ya ce Jarir ibn Umara ibn al-Qa'qa ya bada labari daga Abu Zur'a daga Abu Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce alkiyama ba zai tsaya ba har sai kun yaƙi Yahudawa, kai har lokacin da kuke yaƙansu zai kai da su je su ɓuya a bayan dutse ya yi magana ya ce ya kai musulmi wannan ba yahudi ne a bayana ka zo ka cin masa. sai ya ɗauko wannan hadisin ya kafa hujja da wannan hadisin akan wannan hadisin manzo Allah bai faɗe shi ba, kuma ya kafa hujja ne da raɗin kansa da awun tunaninsa shi kansa, ba da wani maganan wani magabaci ko magana na wani musulmi ko magana na wani jagora daga cikin magabata. A'a, shi ne jagoran da ya karyata wannan hadisin. Na biyu, sannan ya sake cewa wannan hadisin kamar ana umarni ne a tsokani Yahudawa, bayan kuma su suke da ƙarfi, su suke da makamai, su suke da bama-bamai, su suke da kaza, su suke da kaza. Ma'ana su Yahudawa suna da ƙarfi, kamar ana umurtan mutum musulmi ya je ya tsokane su ne, wanda
ba shi ne abin da darasin hadisin yake karantarwa ba. Wannan hadisin ma hasali yana daga cikin mu'ujizozin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzan Allah ya bayar da labari ya ce wannan abun zai faru. Wannan malamai suna kirga shi a cikin mu'ujizozin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma abu ne a bayyane. Yanzu misali, idan mun koma alkur'ani, ayoyin da Allah Ubangiji ya yi magana akan Yahudawa da sharrunsu da makircinsu da tsananin ƙiyayyansu ga musulmai, wannan ya zama tsokana? Wannan ya zama cin mutunci? Wannan ya zama tankawa? Bai zama ba. Allah shi yake faɗa mana tsananin ƙiyayyan da suke wa musulmi. latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu yahuda wallazina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu alladhina qalu inna nasara. Wanda suka fi kowa ƙiyayya ga musulmi su ne waɗanda suka ce su Yahudawa ne, su ne Yahudawa, su suka fi kowa tsananin ƙiyayya ga musulmi. Wanda a cikin alkur'ani Allah yana faɗa mana a cikin suratul ma'ida, qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika masuba man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal kanadhira wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Allah ne yake siffanta su da su din nan. Allah ya yi fishi da su, Allah ya mayar da su birrai, Allah ya mayar da su aladu, kuma Allah ya ajiye su a mummunan makoma, kuma Allah Ubangiji ya musu mummunan tanadi ranar gobe kiyama. Kaga sufofin da Allah ya siffanta su da shi. Kaga idan wannan shubuhan da ake rabawa din domin a ƙaryata maganar manzon Allah, sai a ce to yanzu an tsokani Yahudawa ko an bata Yahudawa, ko ko a ce to yanzu ana nufin duk yanda kaga biri ko kaga alade ba Yahude ne. Kaga in wannan shubuhan ne za a karkata ta yanda har za a je zuwa ga ƙaryata ayan alkur'ani mai girma. Har yanzu a cikin suratul baqara Allah yana faɗa mana walaqad alimtumul ladzina atadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan kasiin faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha mau'izatan lil muttaqin. Kun san wanda suka ƙetare iyaka ranar asabar suka je farauta, Allah ya ce sai muka ce ku zamo birrai, muka shafe su, muka yi maskin su, muka mai da su biri. Kaga shafe su da mayar da su biri Allah ne ya faɗa a cikin alkur'ani. Kaga wannan ba neman saukana bane, alkur'ani ne ya faɗa. Har yanzu Allah yana faɗi a cikin suratul a'raf aya na 166, Allah yana ce falamma ataw ammanuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan kasiin. Da suka yi taurin kai dangane da abin da aka hana su, sai aka ce su zamo aladu. Har yanzu a cikin suratul ma'ida Allah yana faɗa mana yanda Allah ya yi fishi da su, yasa duk annabawa suke la'antansu. lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani dawud wa isa ibn maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Allah ya la'anci waɗanda suka kafirce daga Yahudawa daga banu Isra'ila a harcen annabi Dawuda da harcen annabi Musa. Sun zamanto kullum suna umarni da mummunan aiki, ba su suna hani ga barin kyakkyawan aiki, suna umarni ga barna sauransu. To yanzu wannan duka ayoyi ne na alkur'ani, ga sunan kuma burjik Allah yana faɗa mana halayensa a alkur'ani, wanda suka zagi Allah suka ce Allah Ubangiji yadullahi maghlula, Allah ya la'ance su, ya ce gullat aidihim, gashi nan daban-daban. To abinda nake so na kawo mana a nan shine, idan mutum zai karyata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fito ya kawo shubuha wanda zai farauci kwakwalan wanda ba su sani ba, to haƙƙi ne ga malamai masana su fito su ba da kariya wa maganan manzan Allah. Ba ana maganan rikicinsa da wasu 'yan ƙungiya ko rikicinsa da wasu na cacan baki na misanyen yawu ba, wannan can ya ƙare a tsakanin waɗanda suke rikicin. Allah ya san ba mu da niyyar cin mutunci ko ɓatanci ko muzanta wani, amma wallahi Allah ya san ba zai yiwu mutum yana da awon musulunci, yana da awon malanta, a zo a saka maganan manzan Allah, a sa shubuha a ciki, a saka batanci a ciki, a juyar da maganan zuwa ga ma'anan da ba shi maganan ya zo ba, sannan a zagi malaman musulunci, su al'imamun nawawi dinnan, su ibnu hajar dinnan, su manya-manyan shugabannin da suka yi aiki
domin tankaɗe mana maganganun manzan Allah da mayar da shi zuwa ga fiƙihu, sannan su sake ciro mana usulul fiƙihi. Wannan idan dai mutum musulmi dai zauna ya ja baki ya yi shiru ya bebance a lokacin da ake wannan arin gizon akan maganar manzan Allah, to lallai abin yana kama da cin amana. Saboda haka wannan hadisi da shi mai magana da yawon yan ƙur'ani zalla ya kawo ya juya da shi, to ina isar masa da cewa wannan hadisi shurrahu sun kawo shi a matsayin mu'ujiza ne na manzon Allah, da manzon Allah ya bada labarin abin da Yahudawa da su ta yi na barna da kashe-kashe, wanda shine waƙi inda muke rayuwa a ciki. A Falastin barnan da Yahudawa suka yi shekarun da ya gabata da kuma wanda suke yi yanzu, to wannan kaman bushara ne daga manzon Allah cewa wannan al'amari ba zai ci gaba da tafiya haka ba. Allah zai kawo lokacin da Allah zai tabar da su, ya kunyatar da su. Ai manzon Allah ya bada labarin da ai galba akan Rumawa. A lokacin Rumawa sun fi kowa ƙarfi. A lokacin wa ma yake tunanin za a iya tunkarar Rumawa? Gulibatir Rum fi adnal ardi. Allah ne ya faɗa, kuma aka zo aka yi galba akan Rumawa. Manzan Allah ya fita daga garin Makka, daga shi sai Sayyidina Abubakar. A mafarki idan a kiyasin hankalin mutum ne, wa zai tsammaci manzan Allah zai dawo wata rana an gama da garin Makka, duk Makka sun zama mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya musu afuwa, ya yafe musu. Saboda haka kiyasi ba ana auna shi bane da yawa ko ƙarfi, ba haka bane, ƙarfi na Allah ne. Shubuhan da ka kawo cewa ai gashi su suna da ƙarfi, suna da makamai, wannan ana ce musulmi ya je ya tsokane su ne, a'a ba haka bane. Shi ƙarfi a gurin musulmi baya da alaka da ƙarfin makami ko ƙarfin sojoji, ƙarfi na Allah ne. Kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. So da yawa zaka ga jama'a yan kaɗan sun yi rinjaye, ga yakin Badar duka misali ne, ga abubuwa da yawa wanda suka faru a tarihin addinin musulunci. Saboda haka wannan hadisi yana tabbatar da wata mu'jiza ne daga cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har yanzu wannan hadisin yana nuni zuwa ga kisan gillan da Yahudawa da barnan da Yahudawa Allah ya ba da labari sun yi ta yi, sun kashe annabawa, sun kashe mursalai, sun kashe bayan Allah. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Allah ne yake faɗa, duk lokacin da annabi ya zo musu sai su kashe annabi, sai su ƙaryata annabi, sai su farma annabawa. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب. الله ne yake sifanta su da wannan. Dan haka mai magana da yawo masu Qur'ani zalla, wannan ba neman tsokana bane. Alƙur'ani ma ya zo da sigan abubuwan da Yahudawa suka yi, kuma Allah Ubangiji ya bayyana alƙur'anin da kake da awansa. Har yanzu wannan yana nuni ne zuwa ga mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba yana umarni bane akan musulmi ya je ya tsokani wani, domin a yanzu ba musulmi bane suka tsokane su kisan gillan da suke yi wa musulmi. Saboda haka Allah Ubangiji ya kare mu, Allah Ubangiji ya kiyaye mu, kuma dukkan waɗannan abubuwa da suke faruwa haƙƙi ne akan kowa, haƙƙi ne akan duk mumini. A lokacin da aka zo aka sariyar maka da maganganun manzan Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a bar maka komai a cikin addini ba a bar maka ba. Kawai ka ja ka koma gefe, kawai babu wani abin da aka bar maka a cikin addini. Tunda a hadisan muka samu tabbacin rukunan musulunci guda nawa ne, rukunan imani guda nawa ne. Wannan rukunan musulunci da rukunan imanin wanda idan an hada su suke kaiwa guda 11, idan an rushe su an rushe komai a addini. Wanda hadisin sayyidina Umar, wanda Jibril ya zo gurin manzon Allah, mala'ika Jibrilu ya tambayi manzon Allah, annabi ya bashi labari akan al-islamu da al-imanu da al-ihsan, wanda shine ya tabbatar mana da waɗannan rukunai din, kuma akan sa aka gine addinin musulunci. Sannan kawai da kai wani ya zo ya auna maganganun manzon Allah, ya kai farmaki, ya auna maganganun manzon Allah, ya jefa shubha a ciki, ya auna maganganun manzon Allah, ya ce kaza ya ce kaza. To yanzu idan an rushe irin maganganun da yake miyagu akan al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim, ya ce maƙaryata sun zauna sun yi ƙarya, wanda suka ba da rayuwansu don su tantance maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba abin wasa bane, kuma babu muminin da wallahi zai zauna ana wannan abin yana cikin kwanciyar hankali, babu wannan muminin. Ba mu magana akan wanda su suka buɗa musu wannan ƙofa, ba mu magana akan waɗannan.
waɗannan su dama fitinannun mutane ne, duk yadda suka je ba za a zauna lafiya ba. Su suka buɗa musu ƙofa, domin dama ba a san mutum ya ɗauko hadisan manzon Allah yana kafa hujja da shi kai tsaye ba, dole sai an koma zuwa ga maganganun magabata. Shi yasa aka yi littattafan fiqh, shi yasa aka yi littattafan usulul fiqh, shi yasa malamai suka zo suka yi littattafai, domin su suna da girman ilimi da sani ta yadda za su haɗa dukkanin hadisai mutashabihat, dukkanin hadisai masu kama da dukkanin, sannan su cire magza na abin da yake cikin hadisin, sannan su ce ga abin da mutum zai yi, su duba menene a ina hadisin ya faru, me yasa manzon Allah ya ce kaza, a wani yanayi manzon Allah ya ce kaza, a kaza, duka sai an hada waɗannan ƙara'in ɗin, sannan a fitar da dirasa cikin hadisin, sannan a saka a cikin littafi a ce ga abin da maganan yake nufi. Sai aka samu wasu suka ɗauko gundarin hadisi, sai ka zo in an yi magana sai su ce ina hadisin da ya faɗi haka, mu ba a turo mana imamu Malik ba, mu ba a turo mana imamu kaza ba. To wannan abin shi ya haifar da waɗannan mutanen suka zo suke karan tsaye wa maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kowane bangare abin a tsaya a duba ne, kuma abin a tsaya a faɗa wa mutane gaskiya ne. Duk wanda ya san gaskiya ya yi shiru, to Allah ubangiji ba zai bar shi ba. Allah ya kare mu. Na ɗan yi bayani mai tsawo akan wannan, za mu shige mu tafi cikin karatu kai tsaye. Muna cikin hadisi na 22 cikin kitabul ma'murat. Hadisin yana cewa an abi nujayd bidammin nuni wa fathil jim imran ibn al-husayn al-khuza'i radiyallahu anhuma anna imra'atan min juhayna atat rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa hiya hubla min az-zina faqalat ya rasulullah asabtu haddan فأقمه علي فدعا نبي الله وليها فقال أحسن إليها فإذا ودأت فأتني بها ففعل فعمر بها النبي صلى الله عليه وسلم فشدت عليها ثيابها ثم عمر بها فرجمت ثم صلى عليها فقال له عمر تسلي عليها يا رسول الله وقد زنت قال لقد تابت توبة لو قسمت بين 70 من أهل المدينة لوسعتهم وهل وجدت توبة أفضل من أن جادت بنفسها لله عز وجل رواه مسلم. duka dai ababun tuba da kuma falalan tuba. Wannan hadisi daga Abu Nujayd yace bi dhammin nuni, nunin din nan da a mishi damma ba da a ce Abu Najid ba, Nujayd ma'ana kamar najidu ne aka yi tasgirinsa aka ce nujaid ala wazni fu'ai wa fathil jimi da fataha majimun. Waye ne Abu Nujaid? Shine Imran ibn al-Husayn, sayyidina Imran ibn al-Husayn. Shi dai Imran ibn al-Husayn din nan shine wanda yake jin maganan mala'iku. Mala'iku suke zuwa su masa sallama kuma ya ji maganan mala'iku ya mayar musu da amsa. Dan duka abinda Allah yake bayarwa wa waliyai na karama, Allah Ubangiji yakan musu kashafi su ga abin da ba a gani, Allah yakan buɗa musu su ji abin da ba a ji. Shi yasa Imran ibn al-Husayn yana jin mala'iku suna zuwa su masa sallama kuma ya mayar musu da sallama. Haka ya zo ya faɗa wa manzon Allah, annabi ya ce mala'iku ne suke maka wannan sallama. Kamar su Harisa ibn Malik wanda shi ma ya yi mafarki, ko ba da a ce ya yi mafarki ba, ido da ido ya ga abin mamaki yana karatun alkur'ani, ya ga gajimare ya sako dab da gidansa kamar da ya rufe gidansa, dokin gidansa ya tsinke yana yawo yana tsalle a gida, ya tsorata sai ya bar karatun alkur'anin. Da ya zo wa gari sai ya ba wa manzon Allah labari, ya ce ya rasulullahi talautul bari hatal qur'ana fajalat farasi wa sakattu fasakatat wa kullama talautu jalat wa kullama sakattu sakatat. Yace ya rasulullahi jiya ga abin da ya faru, ina karanta qur'ani sai na ga sama ya saukar da girgije hazo dab da gidana, dokin gidana ya tsinke yana ta zaga gida. Annabi yace tilka mala'ikatullahi tatasamma'u lil qur'an walau zalalta la zallatil mala'ikatu hatta tasbiha. Mala'iku ne suke jin qur'anin, da ka ci gaba da mala'iku sun ci gaba da tsayuwa har sai gari ya waye mutane sun gansu. Kaga wannan duka ababin karamati ne
ko ku a babin kashafi da Allah ubangiji yake to shi ma sayyidina Imran ibn al-Husayn al-Khuzai yana cikin wanda Allah ya karrama shi yana jin maganan mala'iku yana jin sallaman mala'iku. Hadisin yace anna imra'atan min Juhaina atat Rasulullah, wata mata daga kabilan Juhaina ta zo gurin manzon Allah, wa hiya hubla min az-zina, tana dauke da karamin ciki, cikin kuma na zina ne. Faƙala sai ta ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, asabtu haddan, na yi abin da a tsayar da haddi a kaina, fa'akim alayya, ka tsayar da haddi a kaina, ma'ana na yi zina ya Rasulallah, ka hukunta ni da hukuncin da Allah ya ce. Sai manzan Allah ya kira waliyanta magabatanta, sai ya ce to ku kula da ita, ku kyautata mata, idan ta aihu ku kawo min ita. Suka tafi da ita, suka kula da ita, suka kyautata mata, bayan ta aihu suka kawo ta gurin manzon Allah. Manzon Allah ya ce a ɗaure ta da riganta, aka ɗaure ta da riganta. Manzon Allah ya ce a jefe ta, aka jefe ta. Sannan manzon Allah ya zo ya mata sallah bayan an jefe ta, ma'ana bayan an jefe ta sai aka shirya janazanta, manzon Allah sai ya zo ya mata sallah. Sai sayyidina Umar ya ce tusalli alaiha ya Rasulullahi wa hiya qad zanat, da aka mata sallah bayan ta yi zina. Sai manzon Allah ya ce hakika ta tuba, tuban da a kasa tuban, da a raba tuban wa mutane 70 daga cikin mutanen Madina, da wannan tuban zai yalwace su, ma'ana mutane 70 muminai, wannan tuban nata ita kadai a raba shi wa mutane 70, to tuban nan ya kai ya wadatar da su su samu gafaran Allah da rahman Allah. Hal wajadta taubatan afdala min an jadat bi nafsiha lillahi azza wa jalla, shin da aka samu wani tuba mafi falala kamar ta ɗauki kanta ta bayar ma Allah tabaraka wa ta'ala don azantar mata da hukuncin da Allah ubangiji ya tsayar ma wanda ya aikata zina idan shi muhsini ne? Wannan hadisin Muslim ne, rawahu Muslim. Tom, na farko abinda za mu duba cikin wannan hadisin yana da shigogi daban-daban, yana da kuma ruwayoyi daban-daban. Wasu ma suna hada hadisin da hadisin ma'iz shi ma wani ne cikin sahabban manzon Allah, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Rasulullahi, na yi zina, ka tsayar da haddi a kai na, ka yanke mun hukunci. Manzon Allah sai ya kawar da kai, sai ya sake zagowa ta fiskan manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, ina tabbatar maka da na aikata zina kuma ina da mata. Idan mutum yana da iyali sannan ya yi zina to hukuncinsa jefewa ne, duk da akwai maganganu akan rajmu din, to amma ba akan jefewan nake magana ba, ina magana ne akan shi hadisin yanda ya zo. Ya zaga ya ce ya Rasulullahi, na yi zina, ka tsayar da hukunci a kaina. Annabi ya kawar da kai. Annabi sai ya ce masa to ka je, za a neme ka, gobe ka zo. Washi gari sai ya dawo, ya sace kawo kansa ya ce ya Rasulullahi, na yi zina. Annabi ya ce ina waliyanka suke? Sai da ya yi kwana 3 annabi yana kau da kai, ya faɗa annabi ya kau da kai, saboda tsananin rahman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummansa da sahabbansa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Ya za a yi Allah ya rufa maka asiri, Allah bai tona asirinka ba, kai da kanka ka zo ka bayyana sitirar da Allah ubangiji ya maka. Shi yasa da ya faɗa wa manzon Allah, annabi ya kawar da kai, ya sake faɗa wa manzon Allah, annabi ya kawar da kai, ya sake faɗa wa manzon Allah, annabi ya kira waliyansa ya ce shin wannan ɗan uwan naku yana da hankali ko ya taɓa samun taɓin hankali? Suka ce ai yana da hankali ya Rasulullah, mutumin kirki ne ma mu a cikinmu, mu ba mu san shi da wani aikin banza ba. Sai manzon Allah ya tsayar masa da haddi. A nan ma duka ana nuni zuwa ga rahman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum kar ya zamanto ya aikata laifi a ɓoye, Allah ubangiji ya masa sitira, sannan shi kuma ya fito da kansa yana tona ma kansa asiri, yana bayyana irin laifukan da yake aikatawa. Saboda duk wanda kaga yana aikata laifi Allah ya tona asirinsa, to ya daɗe yana shuka barna da tsiya a ɓoye. Dan Allah cikin luɗufinsa da sitiransa da baiwansa, ba kasafai za ka samu mutum yana faɗawa cikin laifin da ya shafi wato mutunci, Allah ya tona asirinsa, mutuncinsa ya zube ba da wuya. Duk wanda kaga Allah ya yi mishi irin wannan bankada da kuma asirin mutum ya tonu, to
to galiban da aka samu mutum ya daɗe yana aikata miyagun abubuwa ne a ɓoye, sai kuma Allah Ubangiji ya tona asirinsa. Shi yasa wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afan illa al-mujahiri, dukkan al'umma na Allah zai ba su lafiya, in sun tuba Allah zai karbi tubansu, in ba su nutsa Allah zai nutsar da su, illa al-mujahirin, sai masu fito na fito da laifi, su aikata laifi su fito su bayyana sun aikata laifin, su ce ai jiya nayi kaza nayi kaza nayi kaza, to wannan mutanen Allah ba zai karbi tubansu ba, saboda su isgili suke yi ma Allah, suna tallan laifi ne, suna tallan saban Allah ne. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Da Allah da manzon Allah da ayoyin Allah za ku na isgili? Allah ya ce kar ka yi kaza ka aikata, ya rufa maka asiri kuma ka fito ka bayyana, to wannan kaman fito na fito da Allah ne. Ka aikata laifi a boye sannan ka fito kana bayyana cewa kai ka aikata kaza, kai ka aikata kaza. Mai aikata fito na fito da Allah kuma ba zai kai labari ba, dan kaman yana yaki da Allah ne. To wanda yake yaki da Allah kuma ai ya riga ya kaɗe, saboda Allah Ubangiji ya fi ƙarfin kowa. To wannan hadisin abin da ke faɗa mana, wannan mata wanda ana ce mata ghamidiyya, wato daga ƙabilan Juhaina, ta zo gun manzon Allah ta ce ya Rasulullahi na yi zina, ka tsayar da haddi a kaina. Sai manzon Allah ya ce to ki je sai kin haife ɗan da yake cikinki, a je a kula da ita sai ta haife ɗan da yake cikinta, saboda wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ko Allah taziru waziratun wizra ukhra. Laifin wani bai taba wani ba, ai da ɗa a cikinki, dan haka ɗan shi bai yi laifi ba, ki je sai kin haife shi. Ta zo ta haife ɗan, bayan ta haife ɗan ta zo gurin manzon Allah ta ce ya Rasulullahi na haife shi, a tsayar da hukunci a kaina. Annabi ya ce ki je ki shayar da shi shekara 2, wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a, ki je ki shayar da shi, yana da haƙƙi a kanki. Ta je ta shayar da shi, ta sake kawo kanta. Annabi sai ya ce to a tsayar da haddi a kanta. Aka ɗaure ta, aka tona rami, ya zamanto wani shashin jikinta yana cikin ramin, aka jefe ta. To aka ce wajen jefe ta ne Khalid ibn Walid sai jini ya fetsu masa, sai Khalid ibn Walid yake la'antanta, yake faɗan mummunan magana a kanta. Sai manzon Allah ya ce karka la'ance ta, karka zage ta, domin ta yi tuban da a raba tubanta kashi 70 ga mutanen Madina, wato da a raba tubanta ga mutanen Madina guda 70, to da wannan tuban zai yalwace su. Wani ruwayan kuma aka ce sayyidina Umar ne ya ce me yasa da aka mata sallah ya manzon Allah, bayan zina sai aka tsayar da haddi a kanta. Manzon Allah ya ce ai ta tuba kuma Allah ya karbi tuban, kuma da a kasafta tubanta ga mutane 70 daga mutanen Madina, da wannan tuban ya yalwace su. To wani darasin da za mu ɗauka a cikin nan shine babu wanda zai ɗebe tsammani daga rahman Allah, daga gafaran Allah da tuban Allah, sai wanda ya yi asara, sai wanda ya yi nisa da rahman Allah. Innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul khasirun ne ko? Babu wanda zai ɗebe tsammani daga rauhullah, rahman Allah, jinkan Allah, sai asararru, sai fasikai, su ne da su ɗebe tsammani daga rahman Allah. Allah mai karɓan tuba ne, ƙofansa ba a taɓa rufewa ba. Allah ya ce bawana idan ka zo guri na ka nemi gafara na, zan gafarta maka, babu damuwa. Baka saba min ka zo guri na ka nemi gafara na ba, gafartu laka wala ubali, ni zan gafarta maka, baran damu ba. Ya kai bawana, da zunubanka da su sha makance duniya, su cika duniya, ka zo min da neman gafara, da zan gafarta maka. To wannan yana nuni zuwa ga girman gafaran Allah da rahman Allah. Kuma abinda za mu dada dauka cikin wannan hadisin shine manzan Allah sai ya ce da za a raba tubanta wa mutane 70 daga mutanen Madina. Kun san mutanen Madina imaninsu na musamman ne, imaninsu na daban ne, matsayinsa a gurin Allah na daban ne.
dan manzon Allah ya yi addu'a wa Madina, ya ce Allah ya ba wa Madina ninkin abin da ya ba wa Makka. Ce ya Allah, annabi Ibrahim ya yi addu'a wa Makka, ya mata addu'an arziki, ya mata addu'an aminci, ya mata addu'an albarka, ya yi mata addu'a a sa'inta da mudunta. Ya ce to Allah ne kuma ina addu'a wa Madina ka riɓanya mata abin da ka bayar wa garin Makka. Da haka garin Madina babu wani alkhairi da ya kai alherin da yake cikin garin Madina. Imanin mutanen Madina imani ne mai yawa, don manzon Allah ya ce imani da zuke a duniya, ya bar duniya ya yi nisa da garuruwa, zai je ya tare cikin Madina da lokon Madina da lungunan Madina, a nan imani zai je ya tare. Almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Shi yasa ko Madina ka je, yanda imanin ka da kana jin yana haɓaka yana hauhawa, ya shige misalin ɗan adam. Da ka ji zuciyanka kullum yana cikin huduri da muraƙaban Allah, da ka ji kullum kana kawo Allah a zuciyanka. Da wuya wani abu na saban Allah ma ya keta ya ɗarsana a zuciyanka, ballantana ka je zuwa ga aikatawa. Sai dai fasiki lalacecce wanda dama Allah ya la'ance shi, shine zai iya zuwa Madina ya keta alfarman Madina ya saba ma Allah a Madina. Saba ma Allah a Madina ba ƙaramin al'amari ba ne. To manzon Allah ya ce da za a kasabta tubanta wa mutane 70 daga mutanen Madina, da wannan tuban zai yalwace su. Har yanzu darasin da za mu ɗauka cikin wannan hadisin shine, idan mutum ya aikata laifi sai aka tsayar da haddi a kansa, to wannan tsayar da haddin da aka yi a kansa yana nufin kafara ne na abin da ya aikata. Mutum ya yi zina sai aka yi mishi hukunci, to wannan hukuncin ya kankare zunubin zinan da ya yi. Mutum ya yi sata, an yanke hannunsa, yanke satan nan ya kankare laifin abin da ya yi. Shi haddi kafara ne. Na'am. Shi yasa manzon Allah ya ce ai ta tuba, Allah ya karbi tubanta. Wannan tuban nata na alghamidiyya din da za a raba wa mutane 70 daga cikin mutanen Madina da dai yalwace su. Kuma wannan yana nuna mana, musamman idan mutum ya mutu, ba a zagin wanda ya mutu, ba a aibata wanda ya mutu, ba a batanci ma wanda ya mutu. Wanda ya mutu tsakaninka da shi neman gafaran Allah ne, tsakaninka da shi addu'a ne. In bara ka yi addu'a ba ka yi shiru. Manzon Allah ya ce la tasubbul amwat, kar ku zagi matattu, sabila da zagin matattu yana cutar da rayayyu. To kun ga wannan hadisin yana da fa'idodi da yawa, amma mafi muhimmancin fa'idansa shine kofan tuban Allah yana buɗe, kuma duk laifin da mutum ya aikata na sabo ya tuba zuwa ga Allah, Allah zai karbi tubansa. Kuma idan mutum ya yi tuban gaskiya, Allah ma yakan saka shi cikin wanda yake son su ne. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Yana son at-tawwabin, masu tuba. Kaga ai sai ka aikata zunubi ka tuba, duk da cewa tuba kashi-kashi ne. Akwai tuba na amawa, akwai tuba na khawasu, akwai tuba na khassatul khassa. Tuba na amawa shine mutum ya tuba daga aikata laifi ya dawo zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kana aikata kaza, to he ka tuba, ka yi nadama, ka bar aikata wannan abin. Wannan shine tuba na awamul musulmi. Akwai kuma tuba na muminai, tuba na waliyai, shine tuba zuwa ga Allah da samun al-inkhisaru wal khudu'u ila Allah tabaraka wa ta'ala. Ko da yaushe kana jin cewa kai mai laifi ne, ubangijinka mai gafara ne. Kai kaskancacce ne, ubangijinka madaukaki ne. Kai mabukaci ne, ubangijinka mai bayarwa ne. Kullum kana jin istikana da kaskanci a gaban Allah da neman gafaran Allah akan ƙananan laifuka, ya zamanto a gurinka babu ƙaramin laifi. Ibadan da kai ma kana neman gafaran Allah akan ka tuba ko zai karbi wannan ibada. Sannan akwai tuba na khassatul khassa, wanda kuma wannan ibada ne, wannan al'inaba ne, wannan kusanci da Allah ne. Shine wanda manzon Allah ya ce ya ayyuhan nasu tubu ila rabbikum fa inni la astaghfiru rabbi fil yawmi 100 marra ko 70 marra. Ku tuba zuwa ga Allah, ni ma duk rana ina tuba so 70. Shin annabi yana tuba ne domin zunubi ko kuma domin ya aikata wani laifi? Ba dan zunubi ba, bai taba aikata zunubi ba balle ya tuba akan zunubi.
a'a yana tuba ne saboda wannan tuban makami ne na kusanci, makami ne na yarda, makami ne na sanin girman Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mutum ya zamanto ko da yaushe yana ganin girman Allah da buwayan Allah da kuma rauninsa da gazawansa wajen ba da ada'u shukri lillah, gode ma Allah bisa abin da ya cancanta ya gode ma Allah da shi akan ni'imomin da Allah Ubangiji ya masa, ni'imomi na zahiri da kuma ni'imomi na baɗini. To wannan kaga yana nuna mana kofar tuba a buɗe yake, kuma Allah Ubangiji yana son masu tuba daga laifukansu, Allah yana son masu tsarkaka daga abubuwan da suka aikata na sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yafe mana, ya gafarta mana. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu wa Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi qala law anna libni adama wadiyan min zahabin ahabba an yakuna lahu wadiyani wa lan yamla'a fahu illa turabu wa yatubu Allahu ala man taba, muttafaqun alayhi. Daga ibnu Abbas, Allah ya kara mishi yarda, da Anas dan Malik, wannan hadisin nasu ne, sun ce manzon Allah ya ce da ɗayanku zai zama yana da fadama guda biyu, yana da fadama na zinare, kaman a ce rumbun zinare, mutum yana da rumbu cike da zinare, sai a zuciyarsa ya yi burin ina ma wannan rumbun ya zama rumbu biyu. Ma'ana mutum yana da haɗaman duniya, haka ɗan adam yake, in ya samu dukiya kaza to dai yi burin ina ma ya nunku, in ya nunku zai koda ba zai iya cinyewa ba, zai zama to kullum yana cikin attamanni burace wanda dama shaidan ya yi alkawarin sai ya batar da 'ya'yan annabi adam, ya saka musu burace wala udillannahum wala umanniyannahum, sai ya batar da su ya saka musu burace. To shi dan adam haka yake, yana da hadama. Annabi ya ce da a ce ɗayan ku zai zama yana da fadama na zinare, sai ya yi burin ina ma fadaman su zama guda biyu. Annabi ya ce ba abin da zai cika bakin ɗan adam da buri da kwaɗayi sai ƙasan kabari kawai shi ne cika bakinsa. He Allah ya karɓi tuban wanda ya ga dama, wai tubullahu ala man taba, Allah ubangiji ya karɓi tuban wanda ya tuba zuwa gare shi, muttafaqun alaihi. Wannan hadisi an yi ittifaki a gare shi a kansa. Kaga wannan ma yana nuna mana shi dan adam an halice shi ne mai tsananin hadama. Innal insana khuliqa halu'a iza massahu alkhairu manu'a wa iza massahu sharru jazu'a. Shi dan adam haka aka halice shi, mai yawan korafi, mai yawan hadama, mai yawan kwadayi, mai yawan buri. In alheri ya same shi ya ɓoye, ya ce ai ƙoƙarin shi da dabaran shi ne ya sama mishi wannan abu. In sharri ya same shi kuma ya samu aljaza, ya zamanto yana ƙorafi, yana damuwa, yana ganin kaman wani an tsane shi ne ko wani abu. Haka ɗan adam yake. Ɗan adam yana da tsananin buri, kuma babu abin da zai ƙosar da burin ɗan adam sai alƙana'a. Da a ce dan adam zai cika duniya da zinare, ya ga wani abin da baya da shi kwaya ɗaya sai ya yi burin ina ma ya samu wannan abu. Haka dan adam yake. Shi yasa Allah ya ce alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Tara dukiya ya halakar da ku, wanda babu abin da za ku yi da shi, za ku tafi ne ku bar ma Allah. Allah ya gaje dukiyan, ya gaje duniyan, ya gaje abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Amma kun halaka, kun sa damuwa, kun sa kulafaci da ƙwallafa rai akan duniya. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Har gashi lokacin mutuwan ku yayi, har gashi kullum kuna kusa da kabari, amma kuma kuna da kwaɗayi, kuna da hadama akan duniya. Allah ce kalla sawfa ta'lamun. Shi yasa dan adam abun mamaki ne shi. Abun da yafi komai tsada a gare shi in ya rasa baya damuwa. Shine rayuwansa da yake ta tafiya. Yau ya shige, dare ya ɗauke ka, ya mika ka marana, rana ya ɗauke ka, dare da rana kaman abin hawa ne da suke ɗaukar ka, suke mika ka, suke tafiyar da kai zuwa ga mutuwanka. Amma ɗan adam bai damu ba in lokacinsa ya tafi, bai damu ba in yayi asaran kwanakinsa, amma yana damuwa akan duniya. In yayi asaran dukiyar shi, hankalinsa ya tashi, sai an masa jaje, sai ya yi ta kokawa, sai ya yi ta damuwa, sai ya gagara bacci, amma baya damuwa dangane da tafiyan da yake gabansa, baya damuwa dangane da asaran da ya yi na kwanakinsa da suka shuɗe. To wannan yana daga cikin hasara irin na ɗan adam da Allah Ubangiji ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Allah ya sa mun dace. To ina ga mu tsaya a nan, da na so mu gama babun gaba daya shiga hadisan Abu Hurairah, amma da mu tsaya a nan saboda lokaci, kuma gashi a farko mun dan yi gini akan, wai jiya wani ya kira ni a waya yake ce wai ka yi wani magana, an ce an ga wani magana amma wannan maganan an gagara gane wannan magana, ka ce wai a satin nan ne da muke ciki aka samu wasu tsageru fitsararru marasa imani suna sake maganganu munana akan manzan Allah. Allah yi mana maganinsu. Sake maganganu munana. Daga wani mara kunya ya yi wani magana dai ta da hankalina, sai na rubuta na ce Allah ka gafarta mana, annabi mun tuba. To saboda jahilci, wai jahilcin mutanenmu har ya kai ga wai idan ka ce annabi mun tuba kaman ka yi shirka ma Allah ne, ko ka kai annabi yanda ba matsayinsa ba ne. Wani irin ciwo ne yake damun al'ummanmu haka? Annabi mun tuba? Ga sai da Aisha tana tuba, tana ce a tubu ilallahi wa ila rasulillahi. Al-Imam al-Bukhari ya rawaice hadisin. Imamu Malik yana da hadisin cikin Muwatta, hadisin namraka, manzon Allah ya shigo ya ga ta siyo wani abu da akwai tamasil, akwai hoto da zane-zane na wasu abubuwa. Manzon Allah ya tsaya bai shiga ɗakinta ba sai ta birkice ta ce a tubu ilallahi wa ila rasulillahi. Kai hadisi na nawa ne ma, bari na faɗa muku hadisi na nawa ne. A tubu ilallahi wa ila rasulillahi, hadisin Bukhari ne, hadisi na 2105. Hadisin Aisha Allah ya ƙara mata yarda, tana cewa a cikin hadisin, zan faɗo gurin da ta ambaci tuban, ta ce a tubu ilallahi wa ila rasulillahi, na tuba zuwa ga Allah na kuma tuba zuwa ga manzan Allah. Kowa tubansa a keɓance ta bashi a tubu ilallahi. Da ta ce a tubu ilallahi wa rasulihi ma sai a ce ta haɗe ne, amma a tubu ilallahi taubatan khassatan wa a tubu ila rasulillahi, na tuba zuwa ga Allah na tuba zuwa ga manzan Allah. Ma aznabtu, wani laifi na yi? Shi kenan idan na ce ma annabi Muhammadu na tuba, saboda yadda aka shayar da wasu yaɗa kalman raina manzon Allah da kuma ɗaukan kalman shirka da kafirci suna jefa shi cikin mutane, ka ce na tuba ya rasulullahi, shi ma hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya sami mutanenmu da jahilci da rashin sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yanzu idan na yi laifi ma babana na ce baba na tuba shikenan na yi masa shirka, ma Allah ake tuba. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah. Hatta mustalahat, ba ku san yadda ake ajiye mustalahat ba. To wannan yana cikin sharrin da makiya manzan Allah suka kimtsa shi cikin al'umman manzan Allah. Mutum ya zo ya yi tawassuli da annabi a ce masa ya yi shirka, ya yi tabarruki da annabi a ce ya yi shirka, ya yi istigasa da annabi a ce ya yi shirka, wanda duk ga hadisai nan daga sahabbai da tabi'ai da magabata yanda ake tawassuli da annabi da istigasa. Ba ana nufin annaba Allah bane, a'a ana nufin annabi Muhammadu shine mafi soyuwan halittu a gurin Allah, dan haka a kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila. To dan haka abin da yasa ma nayi maganan wani babban mutum ya kira ni ya ce shi ya ga ana ta yada abin, to yaya batun yake ne? To shi maganan ya rasulallahi mun tuba, sayyida Aisha ta faɗa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ta ce a tubu ilallahi wa ila rasulillahi. Saboda haka tuba zuwa ga manzon Allah ma zai iya zamowa ma sunna, saboda an yi a gaban manzon Allah bai hana ba. Da shirka ne da tunin manzon Allah zai ce a bari ko a daina. To don haka mun tuba zuwa ga Allah, kuma mun tuba zuwa ga manzon Allah. Kuma ya rasulullahi ka yi haƙuri da jafa'in wawaye da jahilai, jikokin Zulkhuwaisara, ka yi haƙuri ya rasulallah. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil Fatihil Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
fa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.